kira mu magana me zan da magarya ga kurna Yusufi sai na da amana yakin ka sai sona asirin sa zan tona da shaka da muri kadan cana manyan muna son ka talakawa sun bi ka mun hange ka kujera ka zauna mata maza naka tsofaffi ma naka har yan yara sun zamo naka ga mai zaman baka ya dauki zancen ka to san da gaura ka sai na yi ma barka rabi kunkusa ma yana son ka dan kai masoyi ne amana da banta ka dauka ko ba ka dan kaula da shaida ka bi abba gida gida harka gwamnan mu ka dawo mu duka amanar Abdullahi Sani rogo da ya fi dan kuka wasiya mun bu ba shakka majalisa ta jara za ka yan gara ya ku dauki dan cana Yusuf Isa dan cana muke so a majalisa ta jihar mu mutan kara ya farar tafiya muke Allah ka amince Isa dan cana muke so a majalisa ta jihar mu watan kara ya farar tafiya muke Allah ka amince Isa dan cana muke so a majalisa ta jihar mu watan kara ya farar tafiya muke Allah ka amince bari kai na saka maka daici dan sani na baka da karshe bari dawakin ka ka tsare ni da hasada kar ai bin kushe yarda da yawa karga ta karbu ga jama'a su ta yin ta da tashi sanya karko cikin ta ta gindu kamar gini kar aji ta a rushe lamuni in kai buwayi masu yi zamu gansu a bushe nufin ka muke san Yusuf ya zan wakili na mu dace Isa dan cana muke so a majalisa ta jihar mu watan kara ya farar tafiya muke Allah ka amince Rabbana na roƙi ka ƙara salatuka wanda ma'aiki ne cikar daraja da isa kakin su fada ya ɗara baki ali da sabon annaba zan saka ba su kyamar baki dina ta rasuli kalar su daban take su tsaya a tafarki sada da jama'ar ƙara ya mazan jiya ba su san cika baki sada Yusuf Isa dan cana girgije wanda ya wuce kwace Isa dan cana muke so a majalisa ta jihar mu watan kara ya farar tafiya muke Allah ka amince tunda na yi salatin annabi sallama jama'ar karaye nura ne na ku dauke da wakar wanda ke sharan ku hawaye jarumi Yusuf Isa bajimi da baya raina iyaye gangami mata da maza mi ƙuri'ar dangi da kawaye muna gani inda da akwai sabon gini ba a mamu a laye jijiya Yusuf Isa kake magani kalar masara ce Isa dan cana muke so a majalisa ta jihar mu watan kara ya farar tafiya muke Allah ka amince Aisha mai kama da zuwa jama'ar kara ya shi ya fi kyau
wakilcin ɗan zako kukan mu kai shiga rabo. Addu'a ce za mu yawaita al'umma don kada mu harbo. Babban goyi sai sadan carani tafiyar nasara ce. Isa ɗan cana muke so a majalisa ta jihar mu. Watan ƙara ya farar tafiya muke Allah ka amince. Halin mutum jari ne idan mai gardama mu za mu faɗa mai. In maza su shirya mata kun maza daga hanyar jarmai. Da alama ta mai koda a jikin gyaɗa ta saba zubo mai. Masu karfi su dai a gani kan sun gwada baya da kalamai. Ga adan gona Yusuf Isa san kace mai hada mai da mai. Damuna kake baka mugunta Yusufa zuciyar ka fara ce. Isa ɗan cana muke so a majalisa ta jihar mu. Watan ƙara ya farar tafiya muke Allah ka amince. Karamo turmi na gida ne shadaka wanda babu irinsa. Gamji kai inuwa ta gari ne ko ina ka faransa. Kai ruwa bugun sukari kan yi al'umma na zuwa silasa. Sanda duk ka fito kai ne raba gardama babu mai yin wasa. Lokaci ne da za mu aje sau na mutu rabarar yin wasa. Me nagarta da cancanta Yusuf ne ma je mai zance. Isa ɗan cana muke so a majalisa ta jihar mu. Watan ƙara ya farar tafiya muke Allah ka amince. Kuce da duk wanda ya yi shiri za a yi karo ya fito ga rago. Haka ma idan da marar kuta dan bace mu bai ke da shago. Da kuwa Yusuf dan cana irin kwarai wanda baya zago. Mai zuwa duk lotan sanyi bai gaza wani fama da bargo. Dan gari sharewa ne sha tambaya ga sai da gogo. Ba kamar samtan kara ya kewaye bai barin su da rance. Isa ɗan cana muke so a majalisa ta jihar mu. Watan ƙara ya farar tafiya muke Allah ka amince. Ina mu bi kamarocin dutse na kan tudu da shirin ka kaballa. Taimaka ka amsa kiran da ake yi ma mu zani shira. Tunda kai da yake magana kwangin zuba ka fi ƙarfin talla. Dan malak dan amana tauraron gabas har ta yamma kabilla. Tawaga ta so ta zamba da handama sun bar mu da maula. Sun saka mu cikin fatara ga inda bar su nema na kwace. Isa ɗan cana muke so a majalisa ta jihar mu. Watan ƙara ya farar tafiya muke Allah ka amince. Ka zama wajen kasa yin mantari sannan za a daga ka. Bishiyar kan yayi wasu in ta yi yaya za mu yi zanka. Banzara in ta yi da iska ta kaɗa kowa zai shaka. Duka mai haƙuri baya biya sadar masu sara suka. Wallaka dace da kujerar masu dungu dole su sauka. Masu sharri muna roƙo Allah ana su gani su makance. Isa ɗan cana muke so a majalisa ta jihar mu. Watan ƙara ya farar tafiya muke Allah ka amince. Gashi mai laya kai biyu mai zamani wanda ba shi da shayi. Na ga Isa Yusuf na mutan ƙara ya bayan shiri da barayi. Mai hannun kuturu girma ne ya zube an daga ma nauyi. Masu sauri suna kan hanya kunkuru ya ɓace a ciyayi. Ga maso talakawa Yusuf ya tsaya sai mu daina samari. Me kama shi ke yin kota da bane dan dole ka kauce. Isa ɗan cana muke so a majalisa ta jihar mu. Watan ƙara ya farar tafiya muke Allah ka amince. Mai kira ku fito mu shige jirgin fito sama za ya daga mu. Dan dukan kukan da muke kaiwa ga zumbuli ba ya kula mu. In muna kunci shi ko murna yake wurin samu damu. Afiyar Yusuf kwato yancin mu ne ga so kuna mu. Da alama ta ƙarfi na gun mai giba mu mun ga alamu. Tafiya ne da gwani biyu zan yi koya za ta kasance. Isa ɗan cana muke so a majalisa ta jihar mu. Watan ƙara ya farar tafiya muke Allah ka amince. Gashi mai ilimi in ya je bai zama ya dumama kujera. Mai shiru idan ya ga an mana kuskure zai fi sata a gyara. Dan maciji mai kyan ban
cin karaya idan ba kai ba waye za ya kwatanta. Sannu mai kirki in garma mun sani an san ka da kyauta. Daga Isa Yusuf dan Cana baka bin tawagar matsiyata. Ka kware kai ka saba dan hakan ne za mu tsananta. Masu ja da nufin Allah sun kuskure su ne a kazance. Sai Isa dan Cana muke so a majalisa ta jihar mu. Watan kara ya farar tafiya muke Allah ka amince. Kai ake nema kai dan yake jira ka fito a ilale. Gangami ya zami mu zuba ma ƙuri'a har da matan kulle. Na ji tsofaffi na cewa gun suka zama to shahile. Kai suke tsoro dodo in ka fito sai dai su